Assalamu alaikum. Assalamu barkamu da saduwa da ku cikin wannan shiri na Sararin Subhana. Shiri ne wanda zai tsunduma ku cikin ilimin Sararin Samaniya. Shi ilimin Sararin Samaniya shine ilimi mafi tsufa a duniya, amma ilimin da baya tsufa. Kuma shine ilimin da ya samar da sauran sassa na ilimi kama daga kimiya zuwa falsafa. Ilimin Sararin Samaniya baya ga kawar da canfe-canfe kuma yana jaddada imani ga Allah. Abinda ya baiwa wannan ilimi karbuwa ga musulman farko, musamman ganin yadda ibadunsu suka ta'allaka da lokaci. Salloli gaba ɗayansu sun kasance kitaban mawquta. Don haka a kowane lokaci musulmi kansu yana sama, suna biye da rana. Tun daga ketowar alfijir sanda ake sallar asuba zuwa sanda rana ta yi tsaiko ake sallar azhar, zuwa ga gangarawarta a yi la'asar har zuwa faduwarta lokacin da ake magariba, da kuma bayan bacewar haske gaba daya yayin da ake sallar isha. Shi kansa azumin watan Ramadan ya dogara da ganin wata, haka ma ayyukan aikin haji duk a ƙarƙashin wasu keɓaɓɓun watanni ake yin su. Abin da yasa dole musulmi su bibi wata tun daga farkon shekara zuwa ƙarshenta, da kuma kididdige kwanakin fitowar jaririn wata da faduwarsa. Cikin hikimar Allah sai ya kaddara birnin Makka shine tsakiyar wannan duniya tamu, yadda wajen yin sallah daga kowace nahiya kake sai ka fuskanci ta. Sannan duk shekara musulmin duniya na haduwa a garin Makka domin aikin haji. Binciken kimiyya ya tabbatar da cewa Ka'aba na tsakiyar wannan duniya. Idan muka yi la'akari da tsohuwar duniya wadda ta kunshi nahiyoyin Afirka, Turai da Asiya, haka kuma bayan samuwar sababbin nahiyoyin duniya na Amurka da Australia da Antarctica, Ka'abar dai ita ce tsakiyar wannan duniya. To bari mu fara duba tsohuwar duniya, inda kasar Indonesia ke makuriya a sashen gabas maso kudu, sannan shi kuma tsibirin Java na Indonesian dai na da nisan kilomita 8,544 daga birnin Makka. Sai kuma garin Borneo wanda yake da nisan kilomita 8,433. Idan ka dawo Afirka, garin Cape Town a Afirka ta Kudu na da nisan kilomita 6,515, yayin da garin Iceland a makuriyar arewacin Turai na da kilomita 6,489. Idan ka koma can ƙarshen gabas, Manila da ke ƙasar Philippines na da nisan kilomita 8,489. Idan ka karkata arewa, Siberia a arewa maso gabashin duniya na da nisan kilomita 8,790. Idan ka sake gangarowa kudancin duniya, shi kuma garin Taiwan da ke nisan kilomita 8,192 daga birnin Makka. To idan ka dauki nisan waɗannan garuruwa, da zaka zana da'ira wadda take da fadin kilomita 8,000, za ta kwakuso duk waɗannan birane, kuma tsakiyar wannan da'ira zai kasance birnin Makka. To haka nan ita kanta sabuwar duniyar wadda ta kunshi nahiyoyin Amurka, Australia da Antarctica, nisa tsakanin Makka da garin Wellington da ke New Zealand shine kilomita 13,340. Sannan idan ka tafi kuriyar kudancin Amurka, garin Cape Horn da ke ƙarshen nahiyar yana da nisan kilomita 13,176 daga birnin Makka. Idan ka juya can arewacin Amurka, garin Hawaii da ke ƙarshen nahiyar, nisansa daga garin Makka kilomita 13,600. To kaga shi ma wannan, idan da zaka zana wata da'ira wadda take da fadin kilomita 16,000, za ta kwakuso duk waɗannan garuruwa tare da tsibirin Antarctica, wanda tsakiyar wannan da'ira zai kasance birnin Makka. Ɗaya daga cikin ɓangarorin ilimin Sararin Samaniya shine ilimin falaki, wato abinda ake kira astrology. Wannan ilimi ya sami haɓaka tun zamanin fir'aunoni a Misra, da mutanen da ake kira Akkadiyawa da Assyriyawa da Sumeriyawa
da girkawa da ƴan Babilonia. A inda ake da wasu irin rubuce-rubuce da aka yi akan yumbu irin na tukwane wanda ake kira da cuneiform. Tsarin rubutun da ake zaton an fara shi tun kimanin shekaru 3500 kafin zuwan Annabi Isa. Kafin zuwan Annabi Musa. Kuma ya kasance tsarin da ake adana rubutu a duniya har zuwa kimanin shekaru 100 kafin zuwan Annabi Musa, lokacin da aka fara samo yin hanyar rubutu da haruffa. Shi tsarin rubutun cuneiform an fara shi da alamun surori, wato kamar zanen hoto ko wani yaki ko kuma wata annoba kamar ambaliya, to su ake surantawa. Daga baya sai rubutun ya rika haɓaka zuwa amfani da alamomin kalmomi. Cikin irin waɗannan rubuce-rubuce da aka samu, babu wanda ya shahara labarin nan na Gilgamesh, wanda a cikinsa an samu labarai irin waɗanda daga baya a Taura ta kawo su, irin su labarin yadda aka yi halittar duniya da yadda aka koro Adamu zuwa duniya da irin su ruwan dufana da dai sauransu. An samu rubuce-rubuce na ilimin falaki a wannan tsari na rubutu, kuma shi wannan ilimi ya yi tasiri mai ƙarfi akan al'ummomi da dama, domin an rika amfani da shi wajen duba ta hanyar taurari akan abubuwan da ke faruwa ko kuma waɗanda za su faru a nan gaba, sakamakon yadda taurari suke motsi a cikin sararin Subhana. Wannan ilimi na falaki wani fanninsa ne a yanzu ya zama mana ilimin hasashen yanayi, wato abinda ake kira da meteorology, sakamakon yadda ake nazarin sararin samaniya. A yanzu kana cikin ɗakinka, kana iya samun bayanai na hasashen yanayi na sama da birane 10,000 a duniya. Abinda a shekarun baya idan ka ce gobe za a yi ruwa tun safe har dare a birnin Kano, kuma hakan ta faru, to tabbas sai wasu sun allanta ka. Amma a yanzu da yake mun saba mu dauke shi ma wani abu ba, saboda wadatuwar ilimi abin ya zama kamar jiki, yadda ko burge mu baya yi. Allah ya umarce mu cikin suratul Jasiya a ayoyi na 3 zuwa na 5, inda yake cewa lalle ne a cikin samai da ƙasa akwai ayoyi ga masu imani, kuma a cikin halittar ku da abin da ke warwatsa na dabba akwai ayoyi ga mutane masu yaƙini, kuma da sabawar dare da yini da abin da Allah ya saukar daga sama na arziki, sannan ya raya kaya tsasa game da shi bayan mutuwarta, da juyawar iskoki akwai ayoyi ga mutane masu hankali. Wannan umarni na Allah a cikin Qur'ani a cikin ayoyi 3 kacal ya dunkule duk wani ilimi da ake buƙatar dan adam ya sani. Kuma a umarni na farko shine ilimin sararin samaniya, wato astronomy, wanda Allah ya kira da yadda ya halittar samai. Sannan sai ya ambaci ilimin sanin halittar duniya, wato geography. Sannan ya gangaro kan halittar mu da ta dabbobi, wato ilimin biology. Sannan ya karkare da ilimai da suka jibanci yadda duniya ke wanzuwa ta hanyoyin wasu tsaruka, kamar yadda dare da yini yake faruwa a physics kenan, da samuwar tsirrai ta hanyar ruwan sama, wanda kaga agriculture kenan. Sannan da juyawar iskoki, wanda ya kunshi weather and climate. So a takaici wannan aya ta dunkule duk wani ilimi, kuma sakamakon jan hankalin da ta yi na cewa duk waɗannan abubuwa ayoyi ne ga mutane, amma fa ga waɗanda ke da basira. Shi ne dalilin da ya sa musulmin farko suka zage dantse da mai da hankali wajen neman ilimi, musamman ma na sararin samaniya. Halifan musulunci na farko wanda ya tallafi nazari da bincike a wannan fanni na ilimin sararin samaniya a gwamnatance shi ne Jafar al-Mansur, wato halifa na biyu a daular Abbasiyawa, domin shi ne wanda ya fara sawa aka fara fassara littattafan girkawa zuwa Larabci, musamman ayyuka irin su na Euclid, wato shahararren masanin lissafin nan na Alexandria, wanda ya rubuta fitaccen littafinsa mai suna Element, wanda a ciki ya yi bayanan lissafi da ya shafi surori, wato irin su kuri, kusurwa, siffar gidan sukari da sauransu, abinda ake kira da geometry, saɓanin lissafin lambobi, wato arithmetic.
littafin sa yayi tasiri sosai kan masana lissafi na musulmi irin su Hajjaj bin Yusuf, Ishaq bin Hussein da Sabit bin Qurra, har ma da Nasiruddin Tusi, waɗanda suka fassara aikin sa zuwa Larabci, wanda ta hanyar su aka san aikin shi kansa Euclid a Turai, da kuma ayyuka irin su na Archimedes, wato masanin lissafi mafi shahara da ya fito daga kasar Girka. An fi sanin sa akan aikin sa na alakar abubuwa masu nauyi da ruwa, wato tsarin da ke sa abu ya nutse ko yayi iyo akan ruwa, abinda ake kira da Archimedes principle, wanda har gobe ake aiki da shi. Saboda fahimtar yadda abubuwa ke da alaka da juna yayin motsi, shine ya taba cewa idan da za a bashi wani wuri da zai tsaya, zai iya murgina kwallon duniya shi kadai. Shi ma malaman musulunci sun fassara littafin su zuwa Larabci a ƙarshen karni na 8 zuwa na 9. To jama'a masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci zamu dakata a nan. Amma insha Allah a cikin shiri na gaba zamu dora daga inda muka tsaya.